Sannan kuma akwai ɓangaren dakaru mata, amma su waɗannan dakaru mata gidaje aka yi musu, wadatattu waɗanda babu takura a cikinsu. Wasu ma daga cikinsu akwai waɗanda suke da mazaje da kuma mataye, wato dai akwai auratayya a tsakaninsu, kuma suna rayuwa ne tare da 'ya'yansu. Akwai ɓangaren kasuwanci da kuma inda ake koyar da 'ya'yansu jarumtaka da iya yaƙi, domin idan suka girma su samu aiki irin na iyayensu. Abin da zai ba wa mutane mamaki shine yadda sarkin Misira ya ɗauki wannan kurkuku da mahimmanci matuƙa, ya zamana cewa ana kashe maƙudan kuɗaɗe a cikinsa, domin hatta albashin da ake biyan dakarun gida mai tsoka ne, kuma idan ka tsufa kana aiki a gida za a ci gaba da biyan ka kuɗaɗenka, kuma za a ci gaba da biyan ka dukkanin wani haƙƙinka har zuwa ƙarshen rayuwarka. Idan ma ka mutu ba ka da babban ɗa wanda zai gaji aikinka, to za a ci gaba da ɗaukar nauyin iyalanka ana ba su albashinka. Abinci da abin sha kuwa dama kyauta ne, ba wanda yake biya, kuma ba a cira a cikin albashinsu. Hakan ne ya sa dakarun birnin Misira suke matuƙar kwaɗayin a kai su aiki cikin wannan kurkuku, domin su ma su samu rabonsu. Lokacin da aka iso wannan babban fili inda dakarun fursunonin suke, sai aka tsaya cak, kawai sai Ilaila ta ga dakarun mata su 4 sun zo sun karɓe ta daga hannun waɗannan dakarun maza. Nan take suka kwance sarƙoƙin da ke jikinta, sannan suka tafi da ita zuwa wata ƙofa. Masu gadin ƙofar suka buɗe, aka wuce da ita. Da shigarsu sai ta ga ashe wani rukuni ne mai zaman kansa na daban na bursunoni. Dama da hagu ko ina birjik mutane ne da ɗakuna an giggina su, kuma kowane ɗaki mutum 2 ne kacal a cikinsa. Akwai gadaje guda 2 a kowane ɗaki ɗauke da shimfiɗu masu taushi da tudu, kuma akwai ɗan ƙaramin banɗaki wanda ake kewayawa, wanda aka rufe shi da labule. Wajen da ake tsugunno kuwa a cikin makewayin kamar kujera haka yake, wanda aka fitar masa da wani dogon bututu wanda yake kaiwa har jikin wata bishiya a jikin wani kogi. Kafin a wuce ƙofar ɗakunan wannan rukuni, akwai wani ɗaki guda ɗaya na musamman wanda an yi shi ne domin shugabar dakarun mata. Kujera 2 ce kacal da tebur guda ɗaya a cikin ɗakin. Nan take aka shigo da Ilaila cikin wannan ɗaki, inda ta yi arba da wata shirgegiyar mace zaune a kan kujera, ta ƙwara mata ido tana murmushi. Akwai tufa a hannunta da wata ƙaramar wuƙa wadda take yankar tufar tana sawa a baki. Kuma ga ruwan inibi a cikin tambulan da kofin ƙarfe a kan tebur ɗin. Kawai sai aka zaunar da ita a kan ɗaya daga cikin kujerun, ta fuskanci wannan shugabar dakaru. Sannan dakarun da suka kawo Ilaila suka juya suka fice daga cikin ɗakin, suka bar Ilaila da shugabar tasu su 2 kacal. Duk da cewa Ilaila jaruma ce ta gaske, sai da kwarjinin wannan shugabar dakaru ya sa zuciyarta ta ɗan buga, saboda ta kasance mace mai ƙirar maza, duk jikinta a mummurɗe yake, cike da ƙwanji, ga jijiyoyi sun tashi sun yi burɗin a jikinta, sannan idanuwanta jajaye ne, ba kyan gani, kuma ko kaɗan babu annuri a fuskarta. Kai ko hararar mutum ta yi sai hantar cikinsa ta kaɗa. Shi kansa murmushinta yana kama ne da fushin dodo. Ilaila ta dubi wannan mata, ta yi murmushi kamar wadda ta ga sabuwar ƙawarta, ba tare da nuna wata alamar ta tsoro ba ko shakka. Sai Ilaila ta ɗau hannu ta ɗauki wannan kofi, ta kuma ɗauki tambulan ɗin, ta zuba ruwan inibi, ta tsiyaya, sannan ta ɗauka ta sa a baki. Sai da ta yi kurɓa 3, sannan ta ɗago ta kalli wannan mata da murmushi, sannan ta ce, kin burge ni fa da baki hana ni shan ruwan inibin nan ba. Ba ni labari, menene dokokinku a gidan nan? Na san dalilin da yasa aka fara kawo ni wajenki kenan. Sa'ad da matar ta ji wannan tambaya, sai ta bushe da dariya mai ƙarfi, kai ka ce jaki ne ya fashe da kuka, saboda kaurin muryarta. Lokaci guda kuma sai ta tsoke fuska, ta yi shiru ga barin dariya, sannan ta miƙe tsaye, ta ajiye tufar da take ci da ƙaramar wuƙar da ke hannunta a kan tebur ɗin, ta juya wa Ilaila baya ta ce, da kyau yarinya mai wayo, tabbas ke abokiyar tafiya ce, za mu zauna da ke lafiya muddin za ki kiyaye dokokinmu
kuma za ki kasance mai ladabi a gare mu. Doka ta farko a gidan nan ita ce, ba a tsokanar faɗa, amma idan aka tsokane ki, za ki iya kare kanki. Doka ta biyu, kada ki yi wa 'yar uwarki rauni babba, kuma ko da tsautsayi, kada ki kashe fursuna, domin akwai hukunci mai tsananin gaske. Doka ta uku ita ce, duk fursunar da ta yi ƙoƙarin guduwa, za ta kwana ta yini, babu ci, babu sha, sannan za ta fuskanci horo mai tsanani na kwana 14. Idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Ya ke Ilaila, ki yi sani cewa sunana Barita, ba ni da tausayi, ba ni da imani, ban yarda da kuskure ba, kuma ba na lamuntar raini. Sa'ad da Ilaila ta ji wannan batu, sai ta yi ɗan guntun murmushi, sannan ta ajiye kofin da take shan ruwan inibi, sannan ta ɗauki wannan ragowar tufar wadda Barita ta ci, ta kai zuwa bakinta domin ta ci, amma sai Barita ta yi wuf ta damƙi hannun Ilaila, ta murɗa shi baya, ta tura ta zuwa jikin bangon ɗakin, ta manne ta da garu. Ilaila ta kurma ihu sakamakon tsananin zafin da ta ji bisa murɗewar hannun nata a lokacin da ta ji kamar hannun nata zai cire. Barita ta ƙwace tufar daga cikin hannun Ilaila, ta sa a bakinta, ta ci gaba da ci, ba tare da ta saki hannun nata ba. Kin manta ne na gaya miki cewa ba na son raini? Ko da jin wannan batu, sai Ilaila ta wurƙila jikinta, ta yi wani irin juyi, sai gashi ta murɗe hannun Barita kamar yadda ta yi mata, ita ma ta manne ta da garu. Barita ta ji wani irin zafi wanda in ta ce za ta ƙwace, za ta iya samun matsala a hannun nata. Al'amarin da ya yi matuƙar ba ta mamaki kenan, saboda ba ta taɓa zaton za a iya samun wata 'ya mace mai ƙarfin da za ta iya mata haka ba. Lallai Ilaila ta musamman ce. Ilaila na murmushi ta ce, ai ba raina ki na yi ba, so nake ki gane cewa ni ma fajan wuya ce. Kafin Ilaila ta gama rufe bakinta, tuni Barita ta tura ta baya da dukkan ƙarfinta sun faɗi ƙasa. A daidai wannan lokaci ne wasu dakarun mata su 10 suka rugo zuwa ɗakin da gudu da nufin su rufe Ilaila da duka, amma sai Barita ta dakatar da su. Barita ta miƙe tsaye, sannan ta miƙa wa Ilaila hannu, ita ma ta miƙar da ita tsaye. Barita ta yi murmushi ta ce, haƙiƙa na yarda ke jan wuya ce, domin ke ce masu ta farko da ta iya murɗa hannuna a iya gugurmayar da na yi a duniya. Tana gama faɗin haka, sai ta dubi waɗannan dakarun mata guda 10 ta ce, ku tafi ku ba mu wuri, ina da maganganu da yawa da nake so mu yi da wannan fursunar. Ko da jin wannan umarni, sai dakaru 10 suka juya suka fice daga cikin ɗakin. Barita da Ilaila suka koma kan kujeru biyun suka zauna, suna mai fuskantar juna. Sannan Barita ta dube ta ce, na san an kawo ki ne wannan gida bisa laifin shiga gidan sarki da kika yi har cikin turakarsa domin ki kashe shi, wanda a ƙa'ida hukuncin kisa ne a kanki, amma sai gashi an ƙyale ki. Ina fatan kin san dalilin da yasa ba a kashe ki ba aka kawo ki nan ko? Ilaila ta yi murmushi ta ce, ƙwarai kuwa na sani. Sarki yana so ne na tuno da inda mahaifina ya ɓoye littafin sirrinsa, wato kundin sirrin rayuwarsa da dukiyarsa. Ni kuma burina na kashe shi da hannuna kafin hannunsa ya kai kan wannan littafi domin na ɗauki fansar ran mahaifina. Ko da jin wannan batu, sai Barita ta ƙyalƙyale da dariya. Lokaci guda kuma sai ta murtuke fuska ta ce, lallai ma Ilaila, ke yarinya ce, ai na gaba yayi gaba, na baya sai labari. Duk yadda kike zaton sarki ya wuce nan, gwara ma ki sauya wannan tunanin naki da shawara. Cikin mamaki, Ilaila ta dubi Barita ta ce, kina nufin cewa in na sauya tunani da shawara zan iya cimma burina? Barita ta ce, kwarai kuwa, ai kowane mutum yana da buri a rayuwarsa, ba ke kaɗai bace kike da shi. Ki tsaya ki yi nazari da lissafi da ƙwaƙwalwarki. Ki ɗauki misali a kaina, ni ɗin nan na kasance jaruma ta gaske, domin sau 9 ina jagorantar yaƙi a ƙasar nan, kuma ana samun nasara. Na san kowane irin tuggu da makirci na yaƙi. Idan ina son mulki ko dukiya, zan iya mallakarsa a rana ɗaya. Amma menene dalilin da yasa na zauna a wannan kurkukan? Sarkin Misira yana biya na albashin da bai wuce na kashe shi a ƙanƙanin lokaci ba. Lallai ruwa baya tsami banza. Yau shekara ta 7 ina aiki a nan gidan, kuma ba komai nake zaman jira ba face ke ɗin nan. Sa'ad da Ilaila ta ji wannan batu, sai mamaki ya ƙara turnike ta.
ta dubi Barita cikin alamun rashin fahimta ta ce, ban gane ni kike jira ba, akan wani dalili kika shafe wannan shekaru kina jira na, sannan ya aka kika san cewa zan zo nan ɗin. Sa'ad da Barita ta ji wannan batu sai ta yi murmushi ta ce, saurin me kike yi haka? Kada ki damu, za ki samu amsar waɗannan tambayoyin naki, amma ba daga bakina ba, sai daga bakin shugaban dakarun gidan nan, Gadaras. Ilaila ta ce, wane ne kuma Gadaras, shugaban wannan gidan? Ta ce, sunan shi Gadaras, duk wani umarni daga gare shi nake karɓa. Kafin ki san komai, sai kin haye wasu jarabobi guda 2 ko 3 da za mu yi miki. Ilaila ta ce, wani irin jarabobi za ku yi mini kuma, akan kuma wani dalili? Barita ta murtake fuska ta ce, ba ko da yaushe bane ake yin tambayoyi, kuma ba ko da yaushe ake ba da amsa ba. Sautari shiru ma magana ce. Yanzu za ki tafi zuwa ɗakinki, za ki koyi wani darasi a wajen abokiyar zamanki. Barita ta gama faɗin haka, sai ta tafa hannunta sau 2, nan take wata badakariya ta shigo. Wani irin kallo Barita ta yi mata, sai kawai ta kama hannun Ilaila ta miƙar da ita tsaye, ta data suka fice daga cikin ɗakin, suka nufi inda jerin ɗakunan fursunonin yake. A wannan lokaci, gaba ɗayan fursunonin gidan kowanne yana cikin ɗakinsa a kwalle. A jikin kofar kowane ɗaki akwai lambarsa, sai da aka wuce sama da ɗakuna 40 sannan aka iso ɗakin da za a sa Ilaila, mai lamba 41. Da isowarsu bakin kofar ɗakin, sai badakariyar ta ɗauko wani makulli a cikin aljihunta, ta sa a cikin kofar ta buɗe. Take kuwa kofar sai ta buɗe, sai ta hankaɗa Ilaila ciki, sannan ta janyo kofar ta rufe, ta mai da makullin. Wata mace ce kwance akan gado na ɗaya da ke cikin ɗakin, a rufe da fuska. Duk da cewa ta ji motsin buɗe ƙofar ɗakin gami da shigowar Ilaila, ko motsi ba ta yi ba, sai da Ilaila ta zo kanta ta tsaya tana kallonta, sannan ta buɗe baki ba tare da ta buɗe fuskarta ba ta ce, sannu da zuwa jaruma Ilaila, ina yi miki barka da zuwa mugun gida, zauna akan gefen gadon ki mu yi magana. Ba tare da wata gardama ba kuwa, sai Ilaila ta je ta zauna akan gefen gadon. Zaman ta ke da wuya, sai matar ta miƙe zaune daga kwancen da take, ta buɗe fuskarta. Ko da Ilaila ta yi arba da ita, sai ta kamu da matsanancin mamaki, kuma ta firgita ainin. Bata san sa'ar da ta matsa baya ba, izuwa can ƙarshen gadon, ta buɗe baki a tsorata ta ce, ke Nazuma, ashe baki mutu ba? Nazuma ta yi murmushi ta ce, ni kaina ban san cewa ban mutu ba, sai da na farfado na tsinci kaina a cikin wannan kurkuku. Idan baki manta ba, a lokacin da aka tura mu dajin Hasrul Salas domin ceto rayuwar Yarima Ansar, mu 9 ne jarumai mata da aka tura, amma mu 3 ne muka dawo da ranmu, ni da ke da kuma wata jaruma wacce duk ta fi mu ƙarfi da iya yaƙi, wacce ta rufe fuskarta har muka rabu da ita ba tare da ta buɗe ba. To ba wata bace wannan jaruma face Barita, shugabar dakarun mata na wannan kurkuku. Lokacin da Nazuma ta zo nan a zancenta, sai ta ga Ilaila ta yi shiru tana kallon ƙasa, tana wani tunani. Nazuma ta taɓa kafaɗarta ta ce, wai shin kina tare da ni kuwa? Ilaila ta gyaɗa kai ta ce, ina tare da ke mana, ɗan ba ni lokaci na yi tunani, domin ina so na tuno abubuwan da suka faru a dajin Hasrul Salas tun daga farkon tafiyar mu har zuwa dawowar mu. Kin san fa yau shekara 6 kenan. Gama faɗin haka ke da wuya, sai Ilaila ta rufe idanunta, ta ci gaba da tunani kamar haka. Abin ya faru ne a wata safiyar Juma'a a cikin kasuwar birnin Misra. A wani lokaci, kasuwar ta cika makil da mutane maza da mata, ana ta harkokin kasuwanci. Kawai sai aka ga waɗansu dakaru daga gidan sauki, su 4 sun taho akan dokunansu, suna ɗauke da waɗansu takardu suna watsawa mutane. A wannan lokacin, Ilaila na tsaye a ƙofar wani shago tana siyayyar kayan rafi. Ko da aka watso takardun gabanta, sai ta sunkuya ta ɗauki guda ɗaya, ta fara karantawa kamar haka. Sako daga sarkin Misra zuwa ga duk wani jarumi wanda ya yarda da kansa. Ina mai sanar da ku cewa ɗan uwana Yarima Ansar ya faɗa hannun dakarun Sumame a shekaran jiya da safe lokacin da ya fita zuwa bayan gari. Na tura dakaru sun tafi neman sa, amma har yau ɗayansu bai dawo ba. Duk jarumin da ya samu nasarar dawo da ɗan uwana a raye cikin ƙoshin lafiya, zan ba shi kyautar dinare cikin rijiya kamu 40, tsawonta da kuma faɗinta. Lokacin da Ilaila ke karanta wannan takarda,
sauran jama'ar da ke kasuwar su ma suna ta karanta ta, amma duk wanda ya ji saƙon da ke cikin takardar sai kawai ya yarda ita. Nan fa jama'a suka rinka faɗin albarkacin bakinsu, wasu su ce ya ma za a samu wanda zai aikata wannan aiki wanda ya gagari dakarun sarki, wasu kuma su rinka cewa ai abin ne na sa'a ne, duk wanda yake da rabo shine zai samu wannan babbar kyauta, amma kuma aiki ne mai haɗarin gaske wanda daidai yake da mutum ya siyar da rayuwarsa. Dalilin kuwa shine a duk sa'ad da dakarun su mame suka kama mutum a bayan gari suka tafi da shi, suna kai shi ne cikin dajin Harsus Salas. Shi kuma wannan daji ɗauke yake da rukuni-rukuni na dakarun su mame, aƙalla sun kai guda 7. Kowane rukuni guda yana da sama da dakaru 100, kuma suna ɓoye ne a cikin duhuwa da kan manyan tsaunuka. Yawanci idan suka kama mutum suna maishe shi bawa ne su siyar da shi ga waɗansu dakarun su maman, daga nan kuma a ɗauke shi daga nahiyar gaba ɗaya a kai shi wata nahiyar. Sa'ad da jaruma Ilela ta zo ƙarshe a karatunta, kawai sai ta kama takardar sai ta ajiye ta, wato duk jarumin da ya isa da kansa. Wannan aiki ne da sarki ya bada, kuma gobe da safe yake so a tafi. To amma fa ita ta samu wata gagarumar dama wadda take jira. Ko da ganin haka sai murna ta kama Ilela, saboda ta san cewa ta samu wata babbar dama wadda za ta kai ta ga cimma burinta. Nan dai ta kammala siye-siyenta ta tafi gida. Gidan Ilela yana can ƙarshen gari ne inda babu mutane, kuma ita kaɗai take rayuwa a cikin wannan gidan. Sai wata magenta guda ɗaya. Da shigar Ilela cikin gidan sai ta wuce kai tsaye zuwa ɗakin girki, ta ajiye cefanen da ta yi a kasuwa. Magenta ta biyo ta da gudu, dama ta siyo mata soyayyen kifi, don haka sai ta dawo falo ta zauna, sannan ta zuba wa magen kifin a cikin wani kasko. Magen ta kama cin kifin, ita kuma Ilela ta ƙura mata ido. Ilela ba ta da wani buri wanda ya fi ta samu damar yin arba da sarkin Misira, ta kusance shi har ta kasance tare da shi har yadda za ta zama ta sheƙe shi. Bisa wannan dalili ne kaɗai ta ƙudiri aniyar shiga wannan aiki na zuwa dajin Harsus Salas, ba wai don ladan da za a biya ba, kuma ko kaɗan ba ta yi tunani akan irin mugun haɗarin da za su fuskanta ba a wannan gagarumin aiki. Ita kaɗai Ilela ta yi ta tunaninta gami da shirye-shiryen yin wannan tafiya har gari ya waye. Tun kafin alfijir ya keto, Ilela ta miƙe ta kammala shirinta. Bayan ta yi shigar yaƙinta, sai ta rufe fuskarta da baƙin mayafi, sannan ta fito daga cikin gidan nata. Har magen nan ta biyo ta, sai ta kore ta ta ruga cikin gonakin da ke bayan gidan. Ilela ta jawo ƙofar gidan ta samu kulli ta kulle, kawai sai ta kwance dokinta ta hau ta zabure shi zuwa gidan sarauta. Da isowar Ilela kofar gidan sarki, ko kallonta ba a yi ba, aka buɗe mata kofa ta shiga. Ta ci gaba da tafiya bisa dokinta har ta iso babbar harabar gidan, inda ta iske abokan tafiyarta mahaya mutum 8, ta je jikinsu ta jeru. Abin da ya baiwa Ilela mamaki shine gaba ɗaya abokan tafiyarta ta mata ne zalla, su 9 babu namiji ko da ɗaya. Ɗaya daga cikinsu ta rufe fuskarta da hular ƙarfe, ta yi shirin yaƙi, ba a ganin komai sai idanunta, bakinta da kuma hancinta. Lokacin da waɗannan dakarun mata 8 suka ga Ilela ta shigo cikinsu ta tsaya, sai gaba ɗayansu suka ƙwara mata idanu, amma badda wacce ta rufe fuskarta da hular ƙarfe. A daidai wannan lokaci ne suka ji an busa algaita, kuma ana buga tambari alamar cewa sauki ya fito. Ai kuwa sai ga sarki ya iso gaban waɗannan mayaƙan mata guda 9, wasu tsirarun dakaru suna take masa baya. Sai da ya zama cewa tazarar da ke tsakanin sarki Marhat da su bata wuce taku 5 ba, sannan ya tsaya tak, ya dube su ɗaya bayan ɗaya da kyau, kuma ya dubi wani babban bardansa da ke tsaye dab da shi ya ce, wace ce waccan jarumar da ta rufe fuskarta da baƙin mayafi, kuma yaya aka yi gaba ɗayansu suka kasance mata? Babu namiji ko guda ɗaya a cikinsu fa. Bafadan ya ce, ya shugabana, waccan jarumar da ke rufar da fuskarta da baƙin mayafi a can bayan gari take rayuwa ita kaɗai a cikin gidanta na haya. Iya binciken da muka gano, asalinta ko danginta babu wanda take rayuwa da shi. Ita kaɗai take rayuwa, ba wanda take mu'amala da shi, amma an ce a garin ta girma, kuma tun tana ƙarama ta taso da jarumtaka. Sa'ad da sarki Marhat ya ji wannan batu, sai ya sake ƙwarawa Ilela idanu, har izuwa tsawon 'yan daƙiƙu
Daga can kuma sai ya yi murmushi ya dubi Bardan ya ce, ai babu matsala ma, ko da wani mugun nufi a kanmu ta zo, to ai ba za ta dawo a raye ba. Maza a ba su guzuri da dukiyar da muka yi musu alƙawarin ba su. Duka masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen kashi na 3 a cikin wannan labari. Mu haɗu da ku a cikin kashi na 4 domin jin ci gaban labarin, tare da ni, Momi Kurna.